B Sharif Production. B Sharif. Ni so ya kama ni a cikin rai min illa, ya sanya na zauce komai nai sai watakila. Ya sauyan dukkan halitta ta jikina dalla-dalla, ba na iya gane komai kundi na furta maku Allah. Ashe dai so hauka ne gashi na yau sai dai kalla, na zauce kuma na rame sanadin so ne ba kila. So ne, so ne. Ashe na kamu da soyayya wacce ke da azaba, zafi na ta ya wuce garwashi ko ina na duba. Ya sani ina yin soyayyar da kaina ban gane ba, mun uzuri in kun ga ina hauka ba laifi ba. Na san da so yana so ya kashe ni in har ban samu ba. Abuwa kar ku raba mu da juna, in ba ta ba zan zauna ba. So ne. Wai shin ma ne soyayya, yana da sifa ko ingantayya? Ya zauta tunani na rasa kunya, komai an ka faɗa na jayayya. So ne, so ai jarabta ne kuma azaba ne, to ya sa na zautu ni a bar ni da shi. Sanadin so ne son batu, na zama kamar kotu, ga kaya kai sun labtu, ba ni kyale shi. So ai halitta ne a jikin mu yayo zo